abinda muka faɗa ne dai Allah ya samu lada sannan muka kuskure Allah ya tsare amma da Allah ko hakuri an ka tambaya ko da ke ko dan lokacin bai cika bayan mun jo karshen sura ne bai kamata ka kawo sura ba ce ko da Allah ko hakuri mun ji dan kafar ina mai tambaya menene tambayar ka ina jin ka gasar karatun alqur'ani gasa wajen harkar alqur'ani mai girma ko wajen harkar hadisin annabi sallallahu alaihi wasallam ko wajen harkar dukkan wani abu na ilimi da zai amfani mutane a duniya ko a lahira ba a lafa musulmi ita gasar karan kanta amma abin da ke halitta ku shine tafukuwa maza da mata wajen gasar ya kamata in za a yi maza wajen su daban mata wajen su daban wannan shine amma ita gasar babu haramci a cikinta abin da za ka ce karatun qur'ani ibada ne tunda ibada ne dan me za a rinka yin gasa a kai al-ijtihadi ibada ne kuma annabi ya sa sahabbai sun yi gasa a kai ka fahimta da kyau jihadi ba ibada bane ba annabi ya ce sahabbai sun yi gasa a kai dan ya ce ku tafi duk wanda ya kashe wani kafiri wajen yaki abinda duk da ke jikin kafirin na zinariya ko azurfa ma shi bai karba ya kawo ya ce dalima ce ya zama na shi sahabbai sun ga jihadi a kan haka ka fahimta ku da sauran waɗansu dalilai daban a kuskure ne duk inda aka ce an ga wata ya zama wajibi al'umma musulmi su dauki azumi ku gane cewa shi watan baki ake bautawa ba umarni Allah da umarni manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake sumu li ru'yati wa aftiru li ru'yati ku yi azumi idan an ce an ga wata kuma ku ajiye idan an ce an ga wata duk malamai sun yadda idan an samu adalai biyu sun zo sun ce sun ga wata ya zama filin biyar ba ko jama'a masu yawa goma zuwa abin da ya sama ko ba adalai bane dole biyar ba kai ya tabbata a cikin hadisi mutane madina sun fito neman wata ba wanda ya bi sai Abdullahi dan Umar shi kadai ya sai cewa annabi ne na ga wata duk madina ba wanda ya bi sai annabi ya dauki azu an bai da kyau ko da wanda ya fadi watan nan kai ya ce kai ba ka da biya wajen Allah domin kai kana aiki ne da abin da Allah ce Allah ya ce da kai idan an ce an gani ka dauka manzon Allah ya ce da kai idan an ce an gani ka dauka ba sai sai ka gani da kanka ba ka tsara yayi kariya kai ibada ka tai daidai yanzu misali idan buga mana kullun ita ibada ku lura ko ban ban kun san ibada abu biyu ne yi kaza bar kaza duk abin da aka ce yi abin da ake so ka kwatanta iyakacin yin ka in kwatanta iyakacin yi na in kokarin sabo gaskiya iyakacin yi na amma duk abin abin da kace ka bari to zaka bari ne gaba daya to wajen kwatanta wannan kila sai ya tafi da dali kila sai ya tafi da dali kila sai ya tafi cikin dali Allah zai tuka maka ladan ka tafi mutakar ba dan ganci kai ba shi yasa mun ga Allah sai ya ce ma amartukum bihi fa'tu minhu nuqbat amma wa man yakun marufa fa yakun abin da kuke ku yi gwar gwadan iko yanzu an ga ce sallu kamar ayyuka mun musalli ku yi sallah sai ya tafi gaina sallah ni da kai da mu da su mun yi sallar la'asar kazu annabi da ce mu yi sallah da mun gaina sallah da kuma mu samu daman ganin annaba wallahi sai mu kwatanta irin rukunin da su gina su sai dai mu karanta a karanta mu kwatanta gurgurdan iko yanzu akwai wanda zai iya bugan kirji ya yi nan tuwa ya ce wallahi dare duka dare da asar din da na yi ta yau din nan daidai take da sallar annabi ba riki ba kai za ku yi cewa ba za ku yi cewa ba ni ba zai yi cewa ba sai dai mu ce mun yi ne mun kwatanta kwata sawa mai baki bukatar amma tabbas da rikuta da rimin yi daidai wannan Allah ne ya sani amma abin da Allah ce mai mu dai mun kwata ta iyakacin yin mu fata wallahi amma ba su to wannan shi ake bukata a wurin musu ya ta baka tabbas din sallar ta yi daidai ta ne kwata ta waki to haka Ramadan zan baka tabbas din yayi daidai ta ne kwata ta waki kwata waki to kwata ta waki kuma ita Allah wajen ta maka bai wajen ta maka bai da rikuta da rikuta ka bai ta da kyau ka tsara wani ya zo ya shirya shi ya ga wata mu a musulunci ya zama dole mu yi azumi kadar kawar mun yi azumi shi ko baki da wani ba da laifi a wajen Allah ba yana da laifi zai je dauki sakamakon sauran Allah mu kuma Allah ba zai so zuwa ladan mu ba zai ba mu ladan kawar mun yi azumi dan Allah ake bauta ba watan ake bauta ba shi watan alama ce ta ira ne ta ayin Allah an gane ku ba a gane lokacin da kawai kun bai gane da kawai da zarar mun bai tona duk matsala ta kai kuma kace da muka faɗa a bara da ku manta ba sabanin da muke a Najeriya ya samu gwada na ko'ina a duniya lokacin sabani ko bai sabani wannan su dauki wata azumi ne wannan su gobe amma wannan ya faru ne sosai a tarihin sahabbai ko bambancin da aka samu na kwana ɗaya ne dal
mutanen Sham da mutanen Madina. Mutanen Sham suka yi sallah yau, mutanen Madina suka ce sai gobe. Wannan hadisi ya tabbata cikin Muslim. To kaga tsakanin Sham da Madina da sai sai sauran bawa biyu a cikin jirgin sama. Kaga duniya ta zama bambancin da. Da aka yi na samu bambancin gari ba mamaki. To mu yi ba gari ɗaya ne za a samu bambanci. Kuma an samu bambanci na kwana ɗaya ne a tsakanin su, mu ko yanzu wajen kwana huɗu ake samun bambanci. Waɗansu da kyau ya sadar, waɗansu lahadi, waɗansu sai litinin, waɗansu kuma sai yau talata suka ɗauka. In ka buka haka da zo sallah haka da samu. To kaga wannan sabanin duk a duniya ba ka yin ka ba tarihin siya na Nigeria. Duk duniya ba wani jiki ma ya zo shi a misali a rubuce an yi tsakanin kwana huɗu siya na Nigeria. To kaga wannan matsalar. Da haka babban abin da zai warkar da kai ya ke ɗan uwa musulmi. Ka ɗauka cewa duk abin da shari'a ta ce ka yi to za ka yi ne gargaɗin ikon ka. Fatta kwallah a mastafa. In an ce an gani ba ka daman ka kare ta yanzu yau in ka ce a Najeriya da ana gida ka yaki Saudiya sun tashi da azumin da ranar Asabar. Dubai sun tashi da shi, Jordan sun tashi da shi, Sudan sun tashi da shi, sama da kasashe goma a duniya suka tashi da wannan azumin da shi in kasashe musu. Pakistan, India duk sun tashi da shi. Yanzu duk ka tsaye da waɗannan ka kaskata kanka kai kaɗai a ƙauyen in girman Allah ka tsaye da shi. Ina kawai. In dai ka bore yin nata, ka ga kawai ka yi adalci. Kuma duk malaman duniya ne ka ce ka tsaka ne ba malamin ka tike ɗin a gefe kawai ya ce maka ba haka bane ba ka ga ka malamin ka tike ɗin duk ka kare malaman duniya ka ga ka malamin ka tike ɗin ai kuma ka kuma kai adalci abin da zai kara wata kafi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisin Aisha as-sawmu yawma yusumu an-nas wal fitru yawma yusiru an-nas wan nahru yawma yahru an-nas yace azumi shine ranar da jama'a suka dauki azumi Idi shi ne ranar da jama'a suka ɗauke ta idi. Layya shi ke ranar da mafiya yawa suka ɗauka a matsayin layya. Ma'ana in ba za a yi tsakani waɗansu yau waɗansu gobe. Waɗanda annabi ya ce ka bi waɗanda suka fi yawa. Tabbas waɗanda suka fi yawa annabi ya nuna su ne azumin sai daidai. Aisha ta faɗa wannan hadisi daidai lokacin da ɗaya daga cikin almajiransa shi bai yarda da ya ajiye azumi lokacin da za a ajiye ba ya ce shi ce ya ce gobe. Kake annabi ya ce ranar da mutane suke ɗauka a matsayin ranar layi ne ya ce da haka idan kai wani sai baka gobe kai kaɗai ko ko dan sai tsaro ba ruwan Allah da yin na tsaron jama'a da yake magana ne. To dan Allah tsakanin sabanin da ake samu na kwana uku ko hudu wata rana ce ka fi tsaron jama'a mafi yawa a nan farko domin idan ka sai da ɗaya rana ta biyu da ta uku da ta hudu in an haɗa su su duka sun fita kwana ɗaya to ai su kuma sun rabu ne a tsakaninka da juna. Da a ce za su haɗu wuri dai ne, to da shi ne za su kila su yi daidai wa daidai kunnen doki su da masu ranar farko, to amma su a rabu su yi tsakanin su da juna. Da su yi ɗauka ranar farko to kuma sai suka rabu wajen tsiyo, wajen su gobe, wajen su zibi. To kaga tabbas kenan ta ce wa da hadisin wannan da a ce shi ne kai azumi ranar da al'ummar musulmi suka ɗauki azumi, ka ajiye ranar da al'ummar musulmi suka ajiye, ka ɗauki ka ɗauka a matsayin ranar layya, sai ranar da al'ummar musulmi suka ɗauka a matsayin ranar layya. Daga kai shi kenan, daga kai. Akwai bambanci tsakanin ijma'i da kiyasi. Kiyasi shi ne ijtihadi. Hukunci yanzu sabo yanzu babu shi. Ka zo kana bin shi ko masa hukunci yanzu a cikin addinin musulunci wanda a da bai taɓa faruwa ba. Kamar a tambaye ka menene hukuncin yin allura ta dakatar da haihuwa ko hutun haihuwa. To kaga wannan allurori a da sun babu su yanzu aka same su. To sai ka yi kiyasi ka kalli wani abu makamancin ka wanda ya faru a da in ya zama halal sai ka ce ita ma ta zama halal in ya zama haram ka ce ita ma ta zama haram. Wannan shi da abin da ake kira kiyasi ko ijtihadi dan ba ka iya yin kiyasi sai in ka kuma sai ijtihadi ka gane ko amma idan ka ce ijma'i shi ne malamai na kowane malaman ƙarni guda su yi tarayya wajen hukunci a ce kamar a yanzu malaman da suke sanarin duniyan nan gaba daya sun yi ijma'i kan cewa kaza haramun ne ko kaza halal ne to wannan shi ne ijma'i amma cewa Ibn Taymiyyah ya kafa cewa ijma'i wannan sai ya ce wa Ibn Taymiyyah duk wanda ya faɗa wannan bima san waye Ibn Taymiyyah amma duk kira al'amari shi ne Imam Ahmad bin Hanbal yace al'amara guda uku suna da wahalar tabbatarwa yace da su ba kai ijma'i to Ibn Taymiyyah abin da yake cewa ijma'i yana da wahalar tabbatuwa ba cewa ya babu shi ba lokacin sahabbai duk an san su fatawar su zaka iya tsara suka duk fatawar kowa lokacin da bai ai musulunci ya kare yaduwar duniya ta kara fadi ka fassara suka duk fatawar kowa yana da wahala
duniya tana tsalifi gaba ko musulmai na kara bazuwa a duniya kamar a yanzu yau a ce sai ka fara malamar duniya wanda suka isa matsayin ijtihadi ka jefa tawar kowa ka jefa maka wahala mata to haka tabbatar da jima'i yana da wahala sai dai ka ji malamai suna cewa a wannan matsalar ni ban san wani sabani ba a to kaga wannan hikaya ce ta ijtihadi ta ita ta ta ijtihadi amma tana dauke da tawazu cewa ni ban san wanda ya saba ba gaskiya ne ban san wanda ya saba ba tunda bai saba ku ba mafiya yawa ne ya saba wasu akai to wannan ana kiran shi ijtihadi tunda bai jin sauran ba kawai ya sauran ya ce musu abin nan kaga ne kyau aiki da ijtihadi wajibi ne dan annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma ji ala balala kuma anan gurin na bonus suka zai shi ijtihadi wannan sai baka cewa kamar dan mamu na goma ne kiya ta da suka bada fatawa su kadai to ijtihadi ne wannan wannan mutum bai fada wannan babu ma sun bai aiki kana da ijtihadi an gane ku a malikiya suke yi jima'i su kaɗai sai da ake yan malikiya suke kaza amma ba a kirkiri suna jima'i tun da su ɗaya ne cikin hudu yanzu ana neman kuma a jira a yi kwafiya a jira a yi yan abuwa ne ba a jira a yi yan wa a malikiya to duk ba a ji wannan ba kai malikiya sai yi jima'i yanzu na yi jima'i waɗansu ma har su kuma ba abin da aka tattauna a Najeriya suke an yi jima'i a kan wa an yi jima'i a Najeriya wa an yi jima'i a Najeriya na ga wannan abu wani malami a nan da yi littafi a kai na yake ni ina ba ta fito da sabawa da jima'i kaga sai abin da nake tausayi ga kai na tabbatar yadda nake yi ba amma ko malami ne gwani ne babu da malami ne kamar yadda rubuta cikin littafin da ba lokacin zan ba da bayani akan littafin sa da ga cikin abin da zai na ta ba shi mai fatawar cewa idan mutum ya karya azumi ta hanyar ci da sha ba ta hanyar saduwa da mace ba yana da laifi a wurin Allah amma ba a tilasta masa kafara ba sai ce wannan nasa ba ijtihadi kaga anan gurin abin da yake so yace nasa ba malikiya ko shi ka ba ku nasa ba malikiya amma yanzu ba sauran mazhabobi mu ne kamar suka ce littafi ne kusa yanzu littafin al-fiqh wa al-mazahib al-arba'a kawai a wannan matsala kai ya ko ina yanzu ba ne da sauran mai suka ce daga nan zai nasa ba ijtihadi ne ko kuma yana tarbiyyar su malamai ne da farko wanda ya karba da mutane a duniya kuka ta biyu yace na ce idan mutum ya ci ko ya sha da mantuwa babu komai a kan ka Allah ne ke yi ta ce nan ba shi na saba ya jima'i sai ka zuba ya kai dan ba a kira jima'i sai abin da babu nufi a kai wannan ko hadisi cikin Bukhari annabi ya ce wanda yake ko ya da mantuwa Allah zai ce da ke jaji kaga ina magana da wannan na uku yace shi na bada fatawar cewa maliki ba da nufa bane wannan ma na saba ya jima'i ya ban ba da cewa daga cikin wanda suka riga ana kan wannan fatawar akwai Imam Shafi'i akwai Imam Ahmad bin Hanbal akwai Aisha kan ta matar annabi to mujin shi aka turo da safon ayoyi a gidan su aka karanta da hadisan Allah ce wani kullu na bayi da bibi ku kullu bi tsayar da Allah wal hikma ku tuna abin da ake karantawa a dakunan ku na ayoyin Allah da kuma hadisi da sai idan muni yana sanye sai in goge da sunna idan yana busasshe sai in kankare da farkiya cikin tufafin da nake kuma yaje ya sallah cikin haka idan ku tsari ne ko kafi kanka da kanka ne wadata da mun kuma kuma mai wannan hadisi da cikin wata ne Imam Malik kaje kana mai kuma saba yi mai inda ya san abin da yake da saba yi mai ba ma ke yi ta da gudan da farko har kan biya kan jabar mai duk suna gaba da su sun yi tafi biyu wani yayi uku wani yayi daya wani kuma kwanan da ya wata sai ka kuma akan jabar shi kuma akan jabar ya ce al-wujudu ba shi fa kin dan Allah ko sunaye shi sunaye shi dan ba a tabbatar da Allah suna ko sifati cikin Qur'ani ko hadisi abin da na kalu balan take da nace a kawo aya ko daya a cikin Qur'ani hadisi ko da hadisi da ya kawo al-wujudu a matsayin sunan Allah ko siffarsa sai ya kaza da ya kaza sai ya dauko magana balan ya jera wai ga mun ganin malamai ne dan kuma magana Allah da ta magana balan babu tauhid al-asma wa sifat babu ijtihadi ya din da Allah ce ko manzo Allah ce kuma da ya kawo malamai yake magabata talaka sai kawo ya yi duk aka ce salafus salih wa annabi sahabbai ka gari ba ta haji ko dai ko ta ji dai kawai a cikin tafiyar sai kawai kaka kafa ya faro daga Imam Nawawi yau kaka wanda Imam Nawawi ko ba a tsare ya kawo har wanda ya gida ne ba irin su maududi wanda bai gida ne sanan nau ba ina da littafin sa kan wannan ya kafa hujja da su ne salaf din sa to sai zo wani mafarki a dauka ta kuwa ba da iya ne sai wanda ke zuwa ne ke ba ni a mun ce kawo aya ko hadisi wannan shi nake son baki aya ko hadisi da yake Allah al-wujudu wato al-wujudu na suna ne cikin sunayen Allah ko sifa cikin sifofin sa na'am idan kace al-qudrat kace al-ilm kace as-samt al-basar al-kalam duk wannan zaka iya samun masakada a cikin al-qur'ani
al-qudr wannan siffar ce ba ita ce Allah ba amma idan da Allah sun yau sunu suna mai kudura sai ce idan Allah ba kullu shi ya kuma ka da kullu wal qadir ala an yabqa al-alim kaga ni innaka anta al-alim al-hakim عادم الغيب فلا يدور على غيره احدا الذنب تلك الله فيه ان الله هو السميع البصير وكان الله سميعا بصيرا البصر تلك البصير تبكي لتساوى وقت من كذا ذاتين وقت من جنسين اما الوجود كامل يجب الله شيني عدم بذلك كساوى آية سوطة حديث سوطة ايدي ان بيكاوى الوجود اما سينسونا الله وشكر الله فاما قادر جيدا متنجد الجابه sai ya bar abin da kuke rigima ya koma wani abin da babbar rigima ce ka duke kuma da yawa in tiyari ko bai sai da kanka ba mu muna da kana kai kawo aya ko a dibi ta fitar da wannan shi kuma sai dai sai kawo magana da wani malami yace yana da cikin asalin imani an su umira bi wujudillah sai ya lai ta wannan ini imani da babu Allah wannan larabci ne kawai ko ba haka ba to kuma dai an so ne bi kudratillahi an so ne bi shirillahi an so ne bi sanillahi an so ne bi basarillahi wannan ba larabci ne ba to idan da aka ce mun tabbata mun nan suna da Allah ko tabbata sai ce ina ke san ce sami an basira ali in da kan da ali da ke kaji inna la la kulli shay'in kabir kul huwa al-qadir to wujud sai ce ko mai al-wajib ko al-mawjud me da ke kana dole ka kawo ko ismul fa'il ko ismul maf'ul ko ka kawo ala wajib fa'il wajib ko ala wajib fa'il ka ce wajib ko ala wajib maf'ul ka kawo duk inda yake cikin fi'il tabbatar inda za ka nemi dukkan da nan sai maka baka ba za ka iya kawo ba sai dai wani abu daban ba ka ba duk yayin da kake tafiya da baka rubuta yanzu ne ake maka rubutu akan wannan sai a cikin sai ba ma sai ka ce shi ne daga wannan libar rubutu akan ka ba dan ba sai ka sauka ka ce ilimi sai a bika ida ilimi sai a rubutu akai wa sallallahu wa sallama baraka ala nabiyyi wa ala tabbaya akan samu hadisi sanadin sa da'ifi ko kuma a samu sanadin na da kyau amma matanin sa da'ifi farko idan muka